Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da watan Ramadan, barkanmu da azumi ya kowa da kowa alhamdulillah. So, farko dai kamar da yau ka sani muna tura fina-finai duk inda kake ko a wata ƙasa kake. Za ka yi mana magana ga lambar mu nan TikTok kuma ga kuma group ɗinmu na wanda muke tura fina-finai. So, kamar da yadda kuka saba ji fim a wata 4,000 idan kana son group kenan. Idan kuma kana sa rinka tura ma ɗaya ne muna fara daga 5 ne abin da ya sama. So kawai dai magana za ka yi a telegram ko a whatsapp, amma dan Allah kafin ka yi mana magana a whatsapp ka tabbata kana da application ɗin telegram, saboda a ciki ne muke duka wannan ayyuka. Ga sunan kala kuma har da tsohon fim ma idan kana da fosta ko ɗan guntun bidiyo za ka iya ka turo mana sai mu tura ma fim ɗinka ka turo mana kuɗin mu insha Allah. So jama'a kar ku manta ne da subscribe da kuma like da kuma share, ga kuma kawai dai sai kun shigo dai kun gani da yadda tsarin mu yake. So tsarin mu gaskiya ba cuta babu cutarwa, kowanne kalar fim akwai, kowanne kalar fim kama daga fassarar Sultan, Algaita, King Barat Studio da kowace fassara akwai. Duk wanda kake bukata kawai za ka yi mana magana, kuma in anan ma ko wani fim da kake bukata magana kawai za ka yi mana ya wadatar. So kuma muna nan muna gab da yin Ramadan discount, wato Ramadan mu rage kuɗi saboda watan Ramadan Kareem.